Bashir MB da tarayya MK mun dawo. Soyayya na baki kwantar da hankalinki, ba abun da zai raba mu har abada, ba abun da zai raba mu har abada. Soyayya na baki kwantar da hankalinki, babu wanda zai raba mu har abada, babu da zai raba mu har abada. Sarauniya gimbiya ke kadai ce zan martaba, Nariya habibiya ni fa san ban ga kamar ki ba. Wai na ji an ce sun ce a raba mu ni da ke ba mu dace ba, ni kuma na zauce kan ki so ban ma fara ba. Da ni da ke ba gaba, soyayyar mu tana kara gaba. Sunana Bashir MB, ban yi abokin gaba kuma ban yi abun kunya ba. Ta kama ni danginki suna yarfa ni, san kiye min rauni an ganna ana nuna ni, na damga komai a hannunki komai kika yi har ganaki, idan kin san ina san ki na dauki kaina na baki, inda babu kyashi kenan, inda baki nan bana nan, ki tuno da alkawarin zamiyo auren nan da ni da ke da amana, ki ban guri in zauna, yar manuniya ta nuna ki je ki faɗawa danginki, ni tarayya MK ni ne zan zama angonki. Lokaci yayi, in lokaci yayi za mu yi aure. So sanadi kuna baki da madadi, ni miki tanadi da so har gaban baki. So sanadi kuna baki da madadi, ni miki tanadi na so har gaban baki, baby har gaban baki, har gaban baki.